Kutuma mura uban nan. Oh. Hakuri za ka yi. Sai hakuri ka. Sai mai ka an jirga. Kai. Hakuri za ka yi. Babba bura uba. Hakuri za ka yi. Kai. Wai kai malam. Na'am. Tsabagen san kuɗin ka. Kai san kuɗin hayya kai haka. Mutumin nan ba ma guje ne ba aka yi mai rasuwan nan ba. A'a. To ina ruwanka? Ba biya zali ba? Biya zai yi. Malam je ka kawai. Mu je. Kawai ku zo mu je kawai. Mu je. Kutuma mura uba. Kai a ruwan ku ne. Abun mamaki. Ahuwa. Ahuwan ku ne. Kai. Sannu kuma. Bura uba. Bura uba. Ai hakuri za ka yi. A hakuri za ka yi. Kutuma mura uba. Hakuri za ka yi. Ai hakuri. Babba bura uban nan kai. A'a. Bura uba. Hakuri za ka ya riga ya mutu. Hakuri ci mutuwa tana kan kowa ne. Duk wanda kake gani yana raye. To dole wata rana sai ya mutu an gina rami an je an saka shi an rufe. Babba bura uba. Bun mamaki da muka je wajen ginin ramin bawan Allah nan. Na'am. Muna gina rami, ruwa bulbula yi, kwalfa muke. Na'am. Sai dai karke kawai muka ce a sa shi haka nan kawai sha daɗi. Kutuma bura uba a sa shi. A cikin ruwan. Kutuma uba. Yanda aka yi ruwan zafi ne. Ya kamata mu kwararo ma wannan bawan Allah a jira. Ko ba haka ba haka yake. Yawa saboda haka sai a shirya. Wannan bawan Allah da ya sheka. Kutuma bura uba. Yawa. Ka sauya tukuna da liman zai yi. Saboda haka ya Allah wannan bawa naka da ka an sharan shi ka san dai wannan bawan Allah mai bautan guza ne saboda haka ya Allah muna roƙonka duk wani abu da ka tanadar ma fir'auna Allah ka bashi Amin. duk wani abu da ka tanadar ma hamana Allah ka ninka mai Amin. Babba bura uban nan kai. duk wani al'amari da ka tanadar bayi irin shi masu bautar guza to ya Allah ka manta da shi Amin. saboda haka a kawo wannan ga kafa 80 a runtumo ta fatsini ni kafa 75 Amin. a kawo fargaban gabas kafa 80 shi ma Kai. Bura uba. a karo tsilili kafa 73 shi ma Kai malam. Daga tabara da Allah. Kai sai ka ce a da kafin in yi biyar. Ka ƙara ɗora wani. A'a. Kutuma bura uba. Hakuri za ka yi. A'a. Addu'a. Ko biyar ban yi ta dawa. ya isa a kawo kudin adda alamu juya So sallama shi. Same shi. Kutumar uba.